ko da yanzu dan Yaraba saboda Allah shikenan Alhaji Ibrahim ya kare shikenan an kashe shaka zamu hakura a garin nan saboda Allah saboda Annabi ba wani abu da zamu dauka haka mataki da zamu dauka dalele wannan magana ba shi ne nake ba kin ga Alhaji Ibrahim ta mutu Malon Nara ta mutu gaskiya ne Ubalatu ta mutu gaskiya ne wala wuti dio onji yare na mu gaskiya ne tunda na ga haka nace zan tattaro kayana wannan ba in daukan tora ka in tafi garin mu agege ni sai wala wo ban son wala wo ina ai wannan shawarar ta kadan Yarbawa ba shawara ce mai kyau ba amma yanzu a ce keki mutu ni na mutu in ga wala ta yawa wo yanzu mene mun fita a gurin ki mun fita guda ɗaya ce kawai mu dunguma mu tafi mu je gurin mai unguwa kini mu zauna dakta mana mu zauna yadda za a gamsu a dau wani sabon matakin da ke mu tashi mu tafi gurin mai unguwa kwarai kuwa lai ni da kawo wala hoti dewo ki je gurin mai unguwa ki je ki suku na gaban shi na ma zuwa buge ki mutu a fara daya duk inda kake in Allah ya zaka mutu wallahi sai ka mutu ko minti daya ko sakan ba za ka kara ba sai ka mutu zan bi ki kafa na kafan ki mu je gumin ruwa mu tattauna abin da ya kamata mu wani wannan wala ya ishe ni in na tuna da wannan mutum ne ta mutu Alhaji Ibrahim mutum arziki ce mallam na da ta mun komai ta miki komai gaskiya ne ka kuma wannan cross ita ma ce ta mutu la ilaha illallah je kawai ba ni yo ana uti de o la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah jikan mallam nara jama'a kun ga yadda al'amari dai yake faman afuwa a cikin wannan alƙarya ta mu babu abin da yake a tattare da mu illa iyaka mai ta addu'a Alhaji Ibrahim yana cikin wanda yake ba da gudunmawa musamman wajen daƙile waɗannan al'amura na ta'adda da suke faruwa a wannan mazauna ta mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wanda suka mutu Allah ya Allah gafarta musu amma babu shakka muna cikin wani yanayi wanda mun san dai gwamnati tana kawo mana gudunmawa amma duk da gudunmawa take bamu mu kuma ya kamata mu tashi tsaye mu ta addu'a sannan kuma mu samu ƙara ranar mafita gaskiya don haka abin da ke so da ku bani zuwa gobe idan Allah ya kai mu insha Allah duk wani abu da ku ba da shawara muka tattauna zan ƙara nazari akan su insha Allah wato Alhaji ni ina ganin wannan abin ba ya fi ƙarfin 'yan sanda saboda haka wara a tattara a kai wannan maganar lokal gannan ko ita kawo mana agaji amma wannan lamarin ya fi ƙarfin 'yan sandan nan ba haya ya fi ƙarfin 'yan sanda to wa'annan mutanen da kake zaton cewa sun fi ƙarfin kowa sun fi ƙarfin 'yan sanda ina suka kai ƙarfin da za su fi ƙarfin 'yan sandan Najeriya wallahi sai dai in ba bawa 'yan sandan power ba da kayan aikin da za su yi aiki a kansu shi ne kawai zaka ce sun fi karfin 'yan sanda ina ga wannan abun mu tattara ina ga kawai wannan abun a samu malamai a tara ta sauka alqur'ani ba abun da ga gar addu'a ko ya gani gaskiya ne yawa tattara kawai a ta addu'a kawai ana ta sauka alqur'ani ba abun da ga gar addu'a wallahi abun da na ga kamata ka da su duka mu tattara mu ko garin nan ga baki da mu da banda mun yaka shi ne mun fita mun ko baka ba mu je mu ga Rabiu Ciyama ko mu ga Ayo kansila su shugaba gaba a san abun da ya ga wannan gari dan Yarabawa ka bin salatu ne keke kana musulmi garinmu na musulmi ka zo da irin wannan magana ka manta abinda musulunci ya koyar da mu lalle a duk lokacin da aka samu kai a cikin waba'i ibtila'i jalala irin wannan ta annoba kada ka fita wannan haka yake gaskiya idan kuma wanda bai shigo ba shi kuma kada ya shigo wannan haka yake gaskiya ne amma ai idan ka motsa duk inda ka motsa ai akwai kaddara duk inda ka je abinda Allah ya kaddara zai same ka sai ya same ka shi yasa ai dole ne ka yadda a matsayinka na mumini kaddara mai kyau ko waninta gaskiya ne tun da kin ce annabi kin ce Allah kuma kin gama magana duk abun da kai addu'a Allah bayan ka kuma zai taimake ka ubangiji Allah wannan fituna Allah ya kade mana shi amin
ubangiji wannan masifa da kunci Allah ka fuda mu a cikin Allah ya kama da dauki darajar sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dan Allah ya kai mu zuwa gobe wannan abuwa da ka zo da shi na shawara za mu amfana su ne nazari akai sai mu zo kuma mu ƙara warwarewa Allah ya wuce mana amin amin yanzu dai kwanan ka uku da zuwa ba ci ba sha kana ta faman kuka haƙuri za ka yi duk wanda ya mutu a tafarkin Allah an yi masa kyakkyawan zato tsakanin mu da shi sai addu'a ka yi haƙuri ba kuma Allah ya ci kansa ubangiji ya masa rahama Allah ya gafarta masa Allah ya sa bakin wahalar sake mu dai tsakanin mu da sai addu'a ba abin da za mu ci ko yake diga mu hankali mutum bai zubar maka ba bai taka maka ba amma har ka zo ka kashe shi to kai in ta zauna a duniya me take so yara ta yi a wuyarsa ya masa kyakkyawan zato ubangiji ya gafarta masa annabi san da zuwarsa haƙuri duka za mu duk mai rai mamaci ne haƙuri za ka yi kamar inda ne haƙuri kai ma ka yi haƙuri ubangiji Allah ya baka albarka Allah ya baka albarka kai mu abin da kai mana darajar iyaye gashi muna ganin falala kai ma kana ganin falala Allah ya gafarta musu wato shi gane korabi tun da nake a duniya ban taɓa karo da bakin ciki irin wannan ba kuma ni babban abin da yake damuna idan da zan gane su wasa ya kashe mahaifina tare da mataki amma bakin ciki ban san su waye ba babu wanda ya san su wane kawai abin da zaki tayin da shi addu'a Allah ya tona mun asirin su gane wane ne ya aikata haka insha Allah zan tafi da addu'a dama kuma ina yi sai dai zan ƙara Allah ya ji ƙanshi ya gafarta mishi ya sa mutuwa zuciya za ka yi cin galaba a kan mutanen da suka kashe mahaifinka ba. Boka Ogungun ya gaya min cewa mutane ne masu tsantsar haɗari. Ya tsaye da bakinka. Gurnanin zaki ke sa daji ya kasance tsit ba ka jin motsin komai. Matsoraci ba shi zama gwani kowane. Amma jarumi kullum zuciyarsa a tsaye take. Abokina gaya min shi. Waye shi kuma a ina suke manya-manyan matsafa ne domin suna da matukar haɗari a shirye suke su kashe mutum da ransa amma ni ina da mafita abokina wace irin mafita ya za a yi musame ta shekara 8 da suka wuce akwai wani tsoho dandanar mayakan sakamasta ne suka shigo garinmu hatta kai ga kisa suke yi domin sun kashe mahaifin wannan bawan Allah ya ce ba zai yadda ba sai ya ɗauki fansa to don haka na ga ya cancanta in kawo shi gare ka sakamasta tauraruwa mai wutsiya ganinki ko jinki ba alheri ba ne duk wani namiji ya riga ya san sakamasta da ƙarfin tsafi haɓa masta wannan wani zakakurin namijin ne da yake kare zuciyar wanda duk ya ambaci sunansa baka san sakamasta ba ni na san shi kuma na san irin yanayinsa idan ba zan manta ba shekara 12 mun haɗu da wani wazirinsa ba ma shi ba
saboda gumurzin da muka dade muna yi ni da kaina sai na kusanta ka amma saboda karfin hali Allah ya taimake a kansa na sa shi a gaba sai kawai sai na ga ya bace amma da izinin Allah in Allah da karkadan za mu ga bayan su duk tsafin su wannan karan Allah da ya kare ka biyo ni ina fata kana gani ko? Bismillah. To abin da nake so in ƙara tunatar da kai. A kaga wannan to a duk lokacin da sakamasta ya zo idan kai wannan to Allah da za ga bayansa sannan abin da na manta ban tunatar da kai ba na idan kai wannan a duk lokacin da sakamasta ya zo hannu daya yake sawa idan ya fito da biyu ya ƙara da wannan to a kiyaye shi to kai duk lokacin da ya haka idan ka tashi kai kuma sai ka haɗa naka ka gane can kasansa sai ka zubo ka sai ka tashi ai sai ka tsaya tukunna ba sauran kuma ƙara bi da addu'a sannan zan ƙara tunatar da kai da zama jin buta ba ai a gaskiya wannan tafiya fa da zai idan ka tsaya kai tsayi kansu jihadi fa za shi wato hajiya maganganu ne suka yawa da surutai na al'umma kin san shi baki ba ka iya masa kuma jama'a suka ce ka guji baki domin bakin da ya furuci mara kyau da bakin da ya furuci mai kyau duka ana kyautata zato a kansu to hajiya abin da dai ya sa na zo shi ne kin gani ina da alaka da wannan gidan kuma ni jinin gidan nan ne shi kansa marigayi da ya mutu uba ne a gurina to abin da yake faruwa na jijji a gari ana ta zancen cewar an bar Bosho ita tafi daji ije yaƙi da wa'annan mutane ninjoji hajiya mutanen da suke shigowa har cikin gida su kashe ka su kwaci dukiyarka ya aka iya da su ballantana ka je ka same su a dajin Allah daga kai sai su shine nake ganin akwai kuskure haka in ma da wata dabara da tafi wannan ni ana wa tunanin a canja ba ka hana mutum aiki mai kyau ba amma ni ana wa tunanin a dai duba a gani saboda maganganu yayi yawa na al'umma ai ba ta inda zan yi in bar shi ya fasa mutumin da za shi aikin jihadi in bar shi ya fasa ai akan irin wannan alherin ma mahaifinsa ya rasu kuma ba zan taɓa barin cewa kar ya je ba ya je Allah ya kiyaye Allah ya kare Allah ya tsare shi babu abin da zai same shi cikin yardar ubangiji ai ba zai yiwu ba ba zan taɓa hana shi ba wallahi ya je Allah ya kiyaye hanya kuma bakin mutane ba abin da zai yi da shi ni zan fasa baki kama sha ma ba bakin mutane ba wanda baki babu wanki babu cin nama amma mu kalau zai je dawo kuma Allah ya bada sa'a kuma Allah ya kiyaye ku ya kare ku ya tsare ku ba abin da zai same ku da ko rabu da iyayen ku lafiya dan rabu da su wani jita-jita da suke munafukai algungumai matsorata da an yi magana ho suna gida gara a fita a gwabza kawai abin da nake so Hajani bari in karasa to shikenan sai an ga to nagode Allah ya kiyaye Allah ya albarka a gaida mutanen haka kawai itafi
rago shi yake jin tsoro, amma wannan na sa masa albarka kuma na sa masa albarka ije Allah ya kiyaye hanya Allah ya da shi lafiya ije haka kawai ina ai ba zai yiwu ba duk kowa ya gama magana sai ya gama surutun sa aikin banza ne bakin uwa shine baki amma ba wani mahalukin da zai ma wannan baki ya kama shi. Wato yala bai abin nan ya ta'azzara. Kaga tun da Bosho ya tafi har yanzu ba a samu labarinsa. Kuma abin nan ga yadda garin nan ya zama fa. Ka manta lokacin da zan fita ran gadi ka tare ni a hanya. Ka ce min za ka je ka kashe ninjoji da suke damun garin nan daga 1 2 har zuwa 3 za ka kamun ga wasu. Shikenan kana nufin ban san abin da yake faruwa ba kenan. To yala bai me akai? Ka gamu da ninjojin nan sun tare ka sun maka kwace. To ai yala bai yanzu ni ban ganin da ido na ba. To ka tafi can cikin daji za ka gansu. Ka shiga daji? Ka shiga daji. A gwada da su zo gidana inda nake. To shikenan. Su har gidana su samu. Sai sun zo. To Allah ya ƙara lafiya. Yaran mala. Ina so in baka sako. Lalle ka samu Alhaji Sani game da maganar gonaki da suka fitar da filaye. Duk abin da nake so ni mutum idan zai yi bishi a bisa tsari, abu doka. Abin da nake nufi sun je sun yanka fila ba da sada sanin gwamnati ba. Ni ba haka tsari na yake ba. Da ga masa sako in ji ni magana wannan fila kar ma a zo min da ita ba hannuna a ciki. In ko yana son gaskiya ya zo mu bi doka. Yawwa. Yawwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Lafiya lau. Na gajiya. Alhamdulillah. Gida ya hakuri da mu. Mun gode Allah. Wallahi ta wace ta kawo ni. To gwanja bismillah. Magana ce akan Bosho. Da aka tura shi aka ce ji daji ya faɗa da ninjoji. Tsakani fa da Allah. In da an yi zama da shi na Allah da manzon Allah tsakani da Allah. To ba in dai baka taho ba za ka tura shi ba. In kuma ɗa ne kai ma kana da 'ya'ya kaga 'ya'yanka za su so su ganka bai kamata a saka 'ya'yansa a cikin halin haula'in rayuwa ba. To abin da ke son shaida maka ina so ka fahimta shi wannan da kake magana dai dan abokina ne dan amini na ya zama dan uwana ma dai Alhaji Allah ya ji kansa. Dan haka batun da kake wai na tura shi daji na tura shi wajen ninja kada ka manta ba wai na tura shi ne wai fansa kurin ba. A'a hikimar a ciki kai da baka sani ba ita ce ya tafi jihadi ne. Ya tafi jihadi ne kai ma kuma idan zaka iya wannan jihadin ga fili ga kofa ga fili ga mai doki ka zo mu dora ka. Allah ya sitiri bukuyin jiki shiyar mai doro ni daji ba na uwata ba na ubana ba nan ci gaba da soye-soye ina ciyar da karti ba za ta saba sabuwa ba bandiga a ruwa. In dai da amana ba za a yi haka ba. Ai gaskiya ce daga ginta kuma sai bata. Kai wai baka da mutunci ne ko babu manya a gidanku. Ya ba za ka da ganin girman manya ba. Kana faɗar magana kai tsaye. Me yana ka ciki ne? To me waye sako bakinka? Da nazo in kama sunanka mana ko kuma in ce gunka nazo na maka magana. Ina magana ne da manyan kafaɗu ba kai ba kaman madauka fitila. Ha? Abinda ka zo da shi kenan. Abin da ya fi haka ma zan iya zuwa da shi na saka ka cikin magana ta kuma ku da gadan mutum sai gadan maganar sa an kya sallame ni in aure na kake ka sake ni saunin aure na kake haba ranka ya dade wannan ni dan Allah da na ranka ya dade indai ka amince ka bani fuska mu shiga daji da wannan in yi zikidir in aje daudin mi ta ku da shi nuna masa cewa ruwa ba sa an kwando tashi ka tafi ranka ya dade Allah ya huci zuciyarka to sauka lafiya Allah kiyaye. Ko baka faɗa ba zan sauka lafiya. Masu aski sai cinye kuɗin ku suke yi. Cikin kuma baya isa ku. Ni ba na tsoron kowa ba na ganin kowa da mutunci. Haka nake ya rahau. Ko da yake dai kai dai dan Yarbawa na fahimci ba Hausa ka cika ji ba. Amma fa ina ganin da akwai matsala fa. Tani masala. A ce mai gari abubuwansa da yake na kamar da akwai kamar sani amma a ce mutum daya dak a ce wai shi zai je yaki wa'annan nijojin mutanen da duka mutanen da gaba ɗaya kamar aljanu yanzu sai kaga mutum ya bace ka nemi mutum ka rasa a ce mutum daya shi zai je yake su abun fa kamar da akwai matsala
hakan ba mai yiwa bace gaskiya. duro ni su Hausa ta yi magana wo ta ce sun da ta ja ruwa dole ruwa ta dake shi kuma ta sha ta koshi. Ai kaji ka. Ba mu kuna kina gaya mu nan ba? Mai gari ce ta sabon aikin ta mun zuna muna magana. Kina ke ni gun mai gari in je in gaya mu shi kenan. Ai kai kana da matsala. Ba kin ce mai gari ba wai ina nufin ka je ka sami mai gari ka ce na ce kaza ba. A wannan shawara ce muke yi da kai. Magana ce kawai ta kawo abun nan. Saboda haka ni ina ganin a ce mutum daya tak ya akwai matsala ga apo in ce kiwo maganar ki ni ma na goyon bayan haki a ce mutum daya ta shiga cikin daji gun wannan mutum futunanu ta kama daya ai ta yi na mutum futuni magana da yake nan mutum daya ba za ta yi wannan aiki ba kamata yi mai gari ta tara mutanen garin nan duka kowa ta ko cokali wani ta ko wuka wani ta ko hada wani da ko duk abun da ya dauko wani ma bo ciki banda abinka ina cokali zai na cokali mo kami ne yanzu na taka miki cokala idan take zan kauniya haka ne mana to zan je samu mai gari duka mu zuna in bashi shawara in ce ga abun da na ji a gari wala duwa na bi takali gaba takali amma a kawo kashin wannan abu a hada mutane a je duka a san abun da an yi wato ni amma sun wani haka irin wannan gaskiya da masala in ba haka ba wato ita mai garin ana so da ce na yi zagi haka suke Allah taimake ki ka gasi abin da ya kane burinki in kin ji in ba ki shina ba ki shina duka al'umma suna ta munafunci naki a gari abun kure majalisar baba kani mai nama majalisar mamuda mai shayi majalisar baba nan kure mai shayi a garin kure duka sun hadu suna munafunci su sabon ruwa su gwamma su dandagana su fegin bari su kwana guja wai kin tura bosho daki ta je ta yaki ko ina na magana nake ce ku ce haka shine ba ji dadi ba na zo in gaya muki ka dalile shaida ne a gaban shanyi wannan shine so in gaya muki in kin shina ki shina in ba ki shina ba ki shina a ranka dade magana dan yarabawa haka ne mutane a gari suna nan suna ta ce ku ce suna ta ce ku ce ranka dade wai ka tura bosho shi kadai kwalli kwal a tunanin mutane ya zai da mutanen nan hatsabi babbu makirtattu matsafa wanda wani sa'in sai ya ga sun zama fuhu sun zama wuta dan kai dade sai ya ga wani sa'in sun zama iska dan kai dade sai ya ga wani sa'in sun zama guguwa sun tashi wani sa'in sai ya ga sun zama tururuwa gaba daya wani sa'in ma sai ya ga sun zama sanda suna ta layi haka ka rasa kansu ka rasa gindinsu ka rasa yadda suke ranka ya dade ranka dade Allah dawo mana da boshan nan da lafiya Allah sa yayi kokari ranka ya dade alhamdulillah madalla da soyayya na gode Allah shi bosho da kuke magana a kansa bosho takanas bai zo ya same ni ko ne masa izini dan ya je taro wayannan mutane ba to amma na gode Allah bosho da kuke ganin sa ainihin mahaifinsa ba yadda za a yi maganar kafa garin nan idan ana magana kafa garin nan idan har za ka yi maganar mutum ɗaya mutum biyu to insha Allah ko na ukun sai ka samu mahaifin wato uwan shi kenan ai ƙurai kwa Allah ji kansa amin ya ba da gudunmawa mai yawa sai da mu ci Allah ji kansa Allah gafarta masa ma bosho a matsayin ɗan ɗauke shi ba zan taɓa barin ya je abin da zai cutar da kansa ba a tamkar ɗana na ɗauke shi kuma yau da Allah ya sa ina da ɗa wanda ya kai girman bosho ko ya kai mabiyinsa ni ma zan iya sadaukantar da ɗana in ce tafi da abin da bosho ya tafi Allahu akbar shi bosho da kake gani ba wani irin ku ba su da yawa ba wani abu bosho ya tafi ba illa iyaka kawai jihadi tafi domin me ya Allah domin ya sadaukantar da rayuwarsa ya sadaukantar da kansa ya yarda ya tafi kare rayukan al'umma ya tafi kare addininsa ya tafi kare musulman yan uwansa to saboda haka ni a ganina inda a garin nan za mu samu masu zuciya masu ƙwarin zuciya irinsa samari irinsa za su tafi sadaukantar da kansu da nasu abu ne fa wanda ya tafi wanda ya kamata da ni da kai da wancan mu tattara mu tafi mu tunkari wannan al'amari to sai zan bana ya tafi aikin Allah ya tafi aikin Allah to da haka yau idan bosho ya tafi a wannan matafiyar ya koma ga Allah ina mai tabbatar mu
ta yi shahada. Magana da kin fada yanzu ta wanke zuciya. Duk wanda na samu abun kure ina munafuncin Bosho. Zan ce ki daina munafunci wo. Bosho a ta tafi da ta aikin Allah ne wo. In ta mutu ta yi shahada. Duk wanda ta ji ma wannan magana ta yi Bosho addu'a Allah ya taimake ta. Ta je ta taimaki musulunci da musulmai. In ta mutu nan ta yi shahada. In ta kuma nasara ki nasara Allah bai ki hankuri da taimake ki. Na yi nasara ta ta nasara uwanki ubanmu dukan mun yi nasara mun zama mutum da ya mun sira. Allah ya taimake mu, Allah ya daka mu, Allah kuma ya ba Bosho sa ya kai shi lafiya ya gama da su ya dawo cikin wannan gari namu mu zauna. Kuma mutanen Bunkure abin da son ga muku ku musu ku ji da ku nan ku ta ku nan kabesi ba munafunci za ku yi ba ku yi mashi addu'a Allah ya taimake shi shine mu fita. Mamuda mai shayi har da yana yi ina cewa Bosho dan Daudu ne. Na ci ba mu kana Daudu Bosho ka karfa ne. Baban nan ko shi ma ya sale da shi da baba kani suka ce wai ba za ta iya komai ba. Nace to in Allah ko ya so ya yarda daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bosho za ta ci nasara da shi. To ai yawanci da Yarba ana cewa munafukai ne kuma sai dai in wanda bai gane ba shine yake ga cewa ya fahimce su bai amma ainihin bai rabe mai san addini ne ko ba munafiki bane duk wata kalma da zai faɗa ta gaskiya zai faɗa. Yarba mutumin kirki ne mu kafin musulunci tun zamanin Usman dan Fodio a Ilori nan ne tushen musulunci mun kafin musulunci ana da uwanmu da ubanmu duka musulmi ne. In kin je Saudiya Kaaba takin Allah zaki ga Yoruba sama da 1000 suna kewa takin Allah suna la ilaha illallah la ilaha illallah Yoruba. Alhamdulillah. Wannan mutum yana waka Kolanti Obesere Wasiu Arista Shino Peter duka wannan kin gansu da Fasuma wanda duka uwansu bansu musulmi ne su kuma da musulmi ne suna sallah biyar kullum a daya. Yoruba mutumin kirki ne. Gola da mun samu a Lagos wancan da ta gama Tinubu musulmi ce ta taimaki musulunci ta yi wa musulunci hidima kuma bata kyale Kirista baya ba ta tashi a jika duka addini kowa ya je yin hashi wanda ya gina ma. Na yanzu da sauka fashola shi ma musulmi ne. Ni yanzu yana kai shine Kiristan kuma kullum muna addu'a ubangiji Allah sai dawo cikin mu ya kabri kai mu shahada kai mu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ke ba a bari. Amin. Bosho kana jina? Na sani kana cikin matsalanciyar damuwa ta rashin mahaifinka. Ko ba haka ba? To abin da nake so da kai na Allah kwantar da hankalinka. In Allah da kuma zai ruka shi. Kana kusa kana dab da daukan fansa. Saboda haka da Allah ka dan saki jikinka kwantar da hankalinka. Akwai inda nake so zan je da kai. Duk banda abubuwan da na koya maka. Saboda ni na san sihirin wayannan mutane. Su ma sai an biyo musu ta nan bangaren banda abin da Allah ya sa maka iya na hannu. Ka gane ko? Saboda haka in Allah da watan ɗaukar fasarka za ka kama bi izinin Allah. Tashi mu ka da hankali. Ka gane? Wannan shine an kashe maciji ba a sare kai. Muna ta wata fankama, muna ta wani takama cewar yau ba Alhaji Mani. Ai gashi nan kuma ɗansa ya taso. Bosho ya riga ya yi shigowar da idan ba mu nutsu ba, wallahi ina gaya ba sai bozin. Amma abin tunani a mashi ne, san ta ina zai shigo mana. Ta gabar ko ta yamma ko kudu ko arewa. Wannan ita ce magana. Haka yayi. Ina aikin gama ya gama. Ban gane aikin gama. Domin a yanzu haka yayi. Shi Bosho ɗan gidan Alhaji Mani wanda muka hallaka. Yana gidan Masta Tsoho. Ba! Tsaya da Allah. Maganar Bosho nake maka.
kuma kayi maganar masta wanda cewar mun san cewar masta namu ne muna tare da ido na gan shi. Kai ka gan shi da idanka ko labari aka baka? Da ido na ka san ba na son labarin kan zo fa na kurege fa, ba fa na so fa na gaya ma. Tabbas da ido na gan shi. Ka san wani abu za ta kwana gidan sauki, kuma wannan magana da kai ka ƙara min ƙaimi kuma an daɗa zaburar da ni zuciyar nan ta ba ina ji kamar an min gani. Kuma wato wannan maganar ta daɗa min kauri ba ma gujiya da ta yi daɓarwa kan kaji. Zan gigita rayuwarsa, zan nuna maka cewar ni ba rijiya fa ba gurin wasan makaho ba. Maganar mu zo mu rinka shiga cikin wani wasu kirare wasu kaka ta kare kawai mu danna mu shiga gari. Ina gaya ma kai ba a san fa ninja fa da koyo ba, ka zo ka danna kanka anan wannan ka sa ta fito ko mesa ta danna maka sara ka. Kai masta, na so na gaya ma maza ka koya wa faɗa ka tirinar ba mata ba. Ka tuna cewar shekara 15 muna artabu da ɗauki ba daɗi da kai a gidan koyon faɗa, amma yau na samu labari kana nema kai mana butulci har ka kawo wani kasurgumin ƙato na banza kana koyar da shi faɗa nan gidan. Muna da tabbacin cewar yana cikin wannan gidan. Ina so na nuna ma master, bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne. Yaro ƙarya yake a gida in ya fita daji sai wani ba shi ba. Kai master, to yana daga cikin mugun nufinka kenan har kuka samu uban yaro ko kashe. To in Allah ya da wannan yaron da kuka halaka babansa zai dauki mataki akan ku. Ka tuna ka ga daushe tun kana karami nake tare da kai. Abin da zaka mana kenan? Kai master, tuna wadda zan yi a yau za ta zame maka tashin hankali da rashin samun bacci da kwanciyar hankali da walwala a gare ka. Wannan da kake kallo shi ne nake ce ma guguwa ta da gari. Zan haɗa ka da guguwa yanzu nan, zai gigita ka, zai firgita min kai. Hai guguwa, sabarbada da sambada a gare ka. Hai ma sambada da sabarbada. Zan nuna maka sambadewa da sabarbadewa. Ina so tabbatar maka da cewa ni ba tsohon banza bane, kuma abin da na koya maka don ka cuci jama'a kake yi. Hai! Na so ka gane maza ne bisa kanka. Ni zan kashe ka, zan raba ka da su. Za mu taimaka maka, domin mun san zafin rashin iyaye. Mutane ne masu haɗarin gaske, domin suna da ƙarfin tsafi.
amma za mu taimaka maka. Masara ka iya tafiya domin mun ɗora shi a kan hanya. Kabesi Allah taimake ki yo. Baki na wannan akwai magana Kabesi. Wannan mutum tun da ta tafi ba ta dawo ba har yanzu Bosho. Sati 2 zuwa 3 har yanzu ya tafi babu labarin shi. Can mutane sun taru suna magana. Mun ce su yi addu'a. Kuma har yanzu ba ta dawo ba. Shine ga to tun kawo mutane su farga su kuma magana na ce ban sanan in same ki in ga miki. Ki tashi ki nusu ki tuku bakin in jawo sazare. Da Bosho yanzu babu labarin shi. Kina so in ga miki. Allah ta muke ki ne. An yi raba. Kamu Kabesi. Abinda nake so ka gane kuma al'umma ta fahimta ka ba su sako haka ai cewa aka ka faɗi alkhairi Allah bai kilon jibi alkhairi ba mu san bambancin Hausa nake alkhairi ba abinda nake nufi har kullum duk magana da ta fita daga bakinka ya zama alkhairi ne ya zama faɗakarwa ce kake yi abu kaza babu kyau ko ko a'a gulma babu yawwa inda Nabi ya fada kenan sallallahu alaihi wasallam yace abun da ka gani banda kai ya banda yawwa haka ne raba haka nake so kuma idan baka manta ba a wannan fadar mun zauna da kai mun kuma zama mun fahimci Bosho aikin alkhairi ne tafi haka ne dan haka muna son a zauna a ga talakawa ayi ta addu'a Bosho aikin alkhairi tafi haka ne kuma addu'ar nan ai ina ce addu'a'u ka saifil mumin haka ne haka malam ba ta ga mana ta gege malami ta ce takwabin musulmi ne na ji daɗin yarba da kai malam ba ta yana gege malami ne sosai ta zo da mu ta karanta mana Qur'ani ta karanta mana hadisi duka mu ji mu doka ne yake ci alhamdulillah kuma wannan kai na wadakin gashi tunda ka ba karo har nasu akwai ya ciki alhamdulillah Allah ya Allah ko to na ji daɗi dan yarba Allah ya yi san mana amin Allah ya ba mu sa na ji daɗi kuma Allah ya ji kan wani Allah ya ji kan uba amin Allah ya ji kan baba na dada Allah ya gafarta baba na dada wallahi wani kanin baba na wani mota ya buge shi an yi mun waya an gaya mun abun bai mun dadi ba dole in je gida kuma muna wannan lokaci abin da nake so da ina so ku je ku yi min farautar Bosho ko da tsiya ko da zubi na samu labarin irin aika-aikan da ya mana yayi waje-waje da yaranmu yayi daidai da yaranmu yayi mana ware-ware da yaranmu saboda haka ina so ku kawo shi walau da rai ko baya numfashi a doron duniya ko ku kawo min shi a wulbaro ko a alamanken shanu ko ku ɗoro min shi a kafada wannan shine umarnin da na baku yayi mana wulakancin da ba a taɓa mana ba yayi mana cin mutuncin da ba a taɓa mana ba mu ninja wanda mun fi karfa mana haka wannan shine umarnin da na baku ko da tsiya ko da zuki ku yi min farautar Bosho ai da man na gaya muku aje a fara farautar sa kawai
karamin yanyan karamin kwarkwar karamin kwaro na ga duk abin da kai ka kashe min yara na hanya wurin ga maka dama haka ake bukatar namiji idan an masa abu ya kudiri ne yanzu ya fansa wurin ga maka kai ƙarya baka isa ka jadali ba inda mahaifinka ita kai ma zan tura ka kai shi ƙarya ne ina tabbatar maka yadda kai mahaifina to haka zan maka sai ne maka ɗaiɗai